ranka su daɗe sai dai kai haƙuri magana Asma'u. Arado Asma'u akwai alƙawari a kanta tun tana jaririya muka ba da ita. Da ya isa ni ba kuma bane naji na ce in auri yariyar nan a zauna lafiya kana cewa ne ya isa kai ba za ka bani ba ka ce kai wani alƙawari wani banza wani obi. Ranka su daɗe kai haƙuri abubuwan da duk ka bani su na gode ba na son su amma batun Asma'u ranka su daɗe ni ba zan ba da Asma'u ba. Asma'u na riga na ba da ita ko alƙawari a kanta ka girmama alƙawari ranka. Tashi jika na gode ranka su daɗe. Muna buke ka Allah saka gobe billahi allazi zai ka haɗu da ni sai ka haɗu da ni da kace ni da kai kake magana da ni ran da duk naga san ka guda ɗaya ya shiga wurin mu wallahi da hannuna zan samu ko ta fatan yan kwantar da sa.